Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da wannan channel tamu ta Abdul TV. Kada ka manta dan Allah idan yau ne zuwanka na farko ka daure ka danna mana alamar subscribe ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka ringa samun sakonnin mu da zaran mun dora. Da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Dogon zama a cikin aji ba shi ne yake nuna cewa kin wadata da ilimi ba. Da a ce kin san ilimin rayuwa, da ɗabi'un ki yayi kama da na mutanen kirki. Amma duk wanda yake ganin mutane a wulakance saboda jin wata baiwa da Allah ya masa, to wannan jahili ne. In kika mara, zan ƙara miki da ɓarin makauniya kuma har da mahangur ba. Dan na san wannan ilimin baki san shi ba. MD me zaka ce game da marin da Hajiya Nafisa ta sha? Don ki da wannan ai faɗa ne cikin gida. Ku duka ƴan matalla ne. Ba bai kamata in saka ina ciki. Kai Umar Hashim kai kuma me zaka ce? Ke Jamila ke kuma me zaki ce game da marin da Hajiya Nafisa ta sha? Kai, yau na ga abin mamaki. Wai da ma zan ga wannan ranar? Zan ga irin wannan lokacin? To ke Hajiya Nafisa me zaki ce game da wannan marin da kika sha? Ni za a yi wa haka? Malam kai kuma me zaka ce game da wannan batun? Wai Hajara ce ta mari Hajiya Nafisa ko Hajiya Nafisa ce ta mari Hajara? Muna tambayar kana tambayar mu ke Hajara me yasa kika mari Nafisa dama kin ce baki da hakuri. Ba cewa ne ba mu da hakuri ba. Muna da shi amma sai dai namu gajere ne. Kuma muna gane haka ne ta yadda idan an raina mana wayo sai mu ji mun kasa jurewa. To amma kuma idan za mu yi ramuwa muna rama iyaka abin da aka yi mana ne. Shi ma ramuwar muna ramawa ne a wurin wa'inda sun fuskarsa a gare mu. To barin haka wulakancinsu zai iya kaiwa kan wasu. To ke Hajiya Nafisa yar gidan Matawalla na hukunci zaki dauka game da wannan cin zarafi da aka yi miki? Kamar wannan tamare ni kuma na kyale wallahi sai na dau mataki. Assalamu alaikum Hajiya Nafisa ina da tambaya guda daya. Ka fita ba na son ganin ka. No. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku kasance da wannan channel din domin samun ire-iren wannan bidiyon a YouTube channel ɗinmu ta Abdul TV. Za ku ringa samun wannan shirin a duk ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare. Mun gode. No. Abdul TV.